Raɗaɗin ruhohi da alƙawarin jini da kowanne bugu na jan wata. Hasken wurin yana ƙara yin duhu da nauyi. Ba wai kawai iska ce mai sanyi ba, a'a, sanyi ne mai shiga ƙashi. Tare da ƙanshin tsohuwar ruɓa da tsatsa, kamar lokaci ya tsaya a nan tun ƙarnuka da suka wuce. Matar, wacce kamar ta fito ne daga mafarkin tsoro na baya. Ta ɗaga kanta a hankali don fuskantar babban fatalwar da ke tsaye a sama da gidan da aka yi wa aljanu. Idanunta, waɗanda da farko suke haske kawai da wani haske mai ban mamaki, yanzu sun zama garwashin wuta biyu masu haske da ke nuna hasken jan wata. Fatalwar ba wai kawai siffa ce ta bayyana ba, halitta ce da aka yi ta da inuwa mai tarin yawa, tare da jijiyoyi jajaye masu haske kamar bugun rayuwar da ta mutu. Hannayensa, waɗanda ke rataye ba tare da motsi ba, sun fara fitowa a hankali. Dogayen ƙusoshi masu kaifi sun fito daga ƙarshensu, kamar suna shirin fitar da wani abu daga zurfin ƙasa. Gidan da aka watsar, wanda jini ke zuba daga tagoginsa, ya fara girgiza kamar kururuwa mara sauti tana fitowa daga ganuwarsa. Tsoffin ganuwar suna fashewa a hankali, kuma farin lemun tsami yana faɗuwa kamar baƙin dusar ƙanƙara, yana bayyana baƙon rubuce-rubuce da aka sassaƙa a cikin dutsen. Rubuce-rubucen da ba na ɗan adam ba ne, amma suna nuna iko nada da kuma duniyoyin da aka manta. Matar ta fara gunaguni da kalmomi marasa fahimta, haɗakar yarurruka nada da aka manta. Kowace kalma tana ɗauke da nauyin zafi da yanke ƙauna. Jan ƙwayayen da ke tsakanin yatsunta su ma sun fara haske, kuma wani tururi mai kore mai ban tsoro yana tashi daga cikinsu yana rawa a cikin iska mai duhu. Ba zato ba tsammani, wata murya mai zurfi ta fito, kamar tsawa tana birgima daga zurfin ƙasa. Ta girgiza komai a cikin dajin. Ba murya ce da aka ji da kunne ba, sai dai girgiza ce a cikin rai. Tana nuna bala'i mai zuwa. Suna zuwa, waɗanda ke daure ruhohi, waɗanda ke cin abinci akan yanke ƙauna. Matar ta yi gunaguni da murya mai ƙarfi, kamar tana magana da fatalwar ko ga wani iko mai ɓoye a cikin duhu. A wannan lokacin, kwanyar kai da ke kewaye da ita sun motsa. Ba motsi ne na zahiri ba, sai dai idanunsu marasa komai sun kasance suna kallon komai, kamar suna shaida abubuwan ban tsoro da ke gabatowa. Wasu daga cikin kwanyar kai sun fara fashewa a hankali, kuma wani ruwa baki mai ruwan lemu yana fitowa daga cikinsu, kamar ƙasa da kanta tana zubar da jini. Hasken da ke da haske ya taru a kusa da matar, yana samar da da'ira ta haske mai haske, yana kare ta na ɗan lokaci daga inuwar da ke ƙara yawa a kusa da ita. Amma babban fatalwar ba ta damu da wannan ƙaramar kariya ba, ya fara rataye a hankali zuwa gidan, kamar yana haɗuwa da shi, ko kuma kamar shi ne ruhun gidan da kansa. Idanunsa jajaye sun zama manya kuma sun fi haske, kamar jajayen rana biyu masu ƙanƙanta na jahannama suna fitowa a cikin wannan duhu mara iyaka. Sa'an nan, abin da ba a zata ba ya faru. Ƙofofin gidan da ya lalace sun buɗe a hankali da wani sauti mai ban zafi, kamar suna buɗe zuwa ga rami mai zurfi. Daga ciki, wani haske ja mai haske ya fito, tare da gunaguni marasa adadi. Gunaguni na muryoyin mutane suna kururuwa da roƙo, suna nishi da gwagwarmaya. Ba kawai sauti ba ne, ruhohi ne da aka daure, suna bayyana a matsayin ƙananan haske da ke rawa a cikin gidan. Suna ƙoƙarin tserewa daga ɗaurinsu na har abada. An fara al'ada, jini zai zuba, kuma alƙawari zai sabunta. Matar ta faɗa da murya mai rawa. Ta ɗaga hannayenta da suka gurɓata da ƙasa da jajayen kwayaye zuwa fatalwar, kamar tana miƙa hadaya.
Waɗannan ƙwayayen ba wai kawai tsaba ba ne, ƙananan ƙasusuwa ne da aka gurɓata da jini. Ƙasusuwa na ruhohi da suka ɓace a wannan wurin. Ita ce Maiya, mai gadin wannan alƙawarin duhu tsakanin duniyar masu rai da duniyar inuwa, kuma za ta yi abin da ya kamata ta yi. Ƙofofin jahannama da kururuwar dawwama da kowace rai da take fitowa a matsayin wani haske mai haske daga zurfin gidan da ya rushe. Ƙarfin babban fatalwa yana ƙaruwa, kuma idanunsa jajaye masu haske suna faɗaɗa, kamar yana cinye yanke ƙaunar da ke fitowa daga waɗannan ruhohin da aka azabtar. Matar, wacce kamar ita ce cibiyar duk wannan tsoro, yanzu ta tsaya tsayin daka. Idanunta suna kallon ƙofofin da suka buɗe, inda inuwa ta fara fitowa daga cikinsu. Ba kawai inuwa ta al'ada ba, sai dai halittu masu kama da fatalwa, masu gurɓata. Suna raɗa sunayen da aka manta da kuma tarihin zafi da aka manta. Ƙasa a ƙarƙashin ƙafafunta tana fashewa da zurfi, kuma ƙanshin sulfur da hayaƙi yana fitowa daga cikinta. Kamar wata ƙofa zuwa wata duniya ta fara buɗewa a hankali. Kwanyar kai da suka warwatse a kusa da ita ba kawai ƙasusuwa ba ne, sun fara motsi a hankali, wasu suna juyawa a wurin, wasu kuma suna ɗaga haƙoransu a buɗe ba tare da sauti ba, kamar suna kururuwa ga ƙaddararsu da ba makawa. Sautukan da ke fitowa daga gidan ba wai kawai raɗaɗi ba ne, sun koma wani rerawa na kururuwa masu raɗaɗi. Kururuwa na mutanen da suka rasa dukkan bege, kowane tunani, kowane kasancewa. Sun buɗe, ƙofofin jahannama sun buɗe faɗi. Matar ta yi kururuwa da murya mai nauyi, ta haɗe da sautin iska mai ƙarfi da ke kaɗawa a cikin dajin. Hannayenta yanzu suna ɗagawa sama, suna riƙe da jajayen ƙwayayen da ke haske da ƙarfi. Kuma wani ja mai ruwan jan ƙarfe yana fitowa daga cikinsu yana haskakawa a cikin duhu. Wannan hasken ba haske ba ne, kamar jini ne mai rayuwa. Yana haɗuwa kai tsaye da fatalwa da kuma ruhohin da aka daure. Fatalwar, wacce ke shawagi a sama da gidan, ta fara saukowa a hankali, kuma girmanta yana ƙaruwa kowane lokaci. Ba wai kawai siffa ba ce, ya zama wani dodo mai girman ban tsoro. Dogayen hannayensa da manyan faratunsa sun zama dogo, kamar suna so su kai hannu su kama dajin duka. Fuskarsa, wacce inuwa ce kawai, ta fara bayyana. Fuskar ƙashi mai ban tsoro, tare da zurfin ramukan idanu da ke cin wuta da wutar jahannama. Ƙofofin gidan da suka buɗe ba wai kawai ramuka ba ne, sun zama baki mai girma. Yana fitar da iska mai sanyi da ke sha rayuwa, ba zato ba tsammani. Ƙasa ta fara girgiza da ƙarfi, kamar girgizar ƙasa ta afkawa wurin. Ba wai kawai girgiza ba ce, bugawa ce mai ƙarfi, tare da bugawar jan wata a sama. Daga zurfin ƙasa, manyan ƙasusuwa sun fara fitowa, hannayensu suna fitowa daga cikin ƙasa, suna ƙoƙarin kama komai a hanyarsu. Waɗannan ba ƙasusuwa na mutane ba ne, ƙasusuwa ne na halittun tatsuniyoyi. Halittu na da aka daure a ƙarƙashin ƙasa tsawon ƙarnuka, kuma yanzu an sako su ta hanyar al'ada mai duhu. Yanzu ne ainihin kisan kiyashi zai fara. Matar ta faɗa, kuma wata dariya mai ban tsoro ta fito daga makogwaronta, dariya cike da hauka da mugunta. Jan ƙwayayen da ke hannayenta sun fashe ba zato ba tsammani, suna fitar da wani gajimare na hayaƙi mai duhun ja wanda ya bazu a cikin dajin, yana mai da itatuwan zuwa siffofi masu gurɓata. Kuma yana cika iska da sautin kururuwa mara yankewa. Ruhohin da ke cikin gidan sun fara sauri, suna motsi da ƙarfi, kamar suna ƙoƙarin tserewa daga ƙaddara ta har abada mafi muni.
Duk abin da ke faruwa ya kasance hoton tsoro mai cikakken bayani, inda iyaka tsakanin gaskiya da mafarki mai ban tsoro ta ɓace. Jan wata yana haske da dukkan jajayen darajarsa, yana jefa dogayen inuwoyi masu gurɓata akan komai, yana mai da dajin zuwa filin yaki tsakanin rayayyu da matattu, tsakanin gaskiya da tatsuniya. Kuma matar, a tsakiyar wannan hauka, tana ɗaga hannayenta, tana maraba da ƙarfin da ke fitowa daga zurfin, tana maraba da haukan wasu duniyoyi. Fitowar jini da haɗewar duniya, waɗannan manyan ƙasusuwa ba fatalwa ba ne kawai daga baya. Suna da girma, ƙasusuwansu baƙaƙe kamar gawayi, kuma wani duhu, ƙarfi mai banƙyama yana fitowa daga cikinsu. Duk lokacin da ɗaya daga cikinsu ya tashi daga ƙasa, daji yana girgiza da ƙarfi. Kuma gizagizai na ƙura da ke haɗe da ƙanshin mutuwa suna tashi. Idanunsu, waɗanda ba su da fararen ido, suna haske da wani haske mai shuɗi mai sanyi, yana nuna hasken jan wata. Kamar haɗin gwiwar sama na jahannama, waɗannan halittu ba su motsi a hankali ba, suna sauri da ban tsoro. Suna buɗe hanya ga kansu tsakanin bishiyoyin da ke lanƙwasa da karyewa a ƙarƙashin nauyin ƙarfinsu. Matar, a cikin wannan hauka, ba mai ya ce kawai ba, ta zama ƙofa mai rai. Tana karɓar kuzari daga babban fatalwa da kuma ruhohin da aka daure, kuma tana jagorantar shi zuwa ga waɗannan tsoffin halittu. Jijiyoyinta sun fara kumbura a ƙarƙashin fatarta mai laushi, kuma suna haske da irin wannan jajayen launi wanda ke fitowa daga jajayen ƙwayaye masu fashewa. Dogon gashinta baƙi, wanda ke rataye cikin yanci, ya fara tashi a cikin iska. Yana murɗawa kamar macizai na duhu, yana jin kowane motsi a cikin wannan yanayin mai ban tsoro. Daga cikin gidan da aka buɗe, wanda yanzu ya zama kamar ƙofar rami mai zurfi, jajayen haske masu rawa sun fara taruwa kuma suna samar da manyan gungu, sannan suka fashe ɗaya bayan ɗaya, suna fitar da raƙuman zafi da yanke ƙauna waɗanda suka mamaye dajin duka. Waɗannan ba fashe-fashe ne na al'ada ba, kururuwar ruhohi ce. Kururuwa na ruhohin da aka tilasta su zama man wuta ga wannan bala'i na duniya. Suna ciyar da wahalarku, akan yanke ƙaunarku, don su sake haifuwa. Matar ta yi kururuwa da murya mai karyewa daga ƙarfin al'ada, kuma fuskarta ba ta cika ta ɗan adam ba. Haƙoranta sun zama masu kaifi, kuma idanunta sun fi faɗi. Suna nuna haukan lokacin. Dariyarta mai tsawa ba kawai ana jinta ba, ana jinta a kowace ƙashi na dajin, a kowace ganyen itace, a kowace ɗigon ƙura. Fatalwar mai girma, wacce yanzu ta haɗu gaba ɗaya da gidan, ba rai ce kawai ba, ta zama halitta mai ban tsoro. Fatarta tana da baƙaƙen duwatsu masu kaifi, kuma idanunta suna fitar da jajayen haske waɗanda ke ƙona duk abin da suka taɓa. Dogayen faratunsa sun fara goge ƙasa, suna barin ramuka masu zurfi daga inda wani ruwa baƙi mai kauri ke fitowa. Yana fitar da tururi mai guba, yana motsi a hankali, amma kowane mataki ya isa ya girgiza ƙasa duka. Fajiri ya fara fitowa a hankali a sararin sama, amma ba fajiri ne na al'ada ba. Rana tana fitowa da duhun ja, kamar an gurɓata ta da jini, kuma tana jefa haske mai laushi da ban tsoro akan yanayin ban tsoro. Gizagizai a sama ba gizagizai ba ne, gungu ne na inuwa da ke motsi a hankali, suna bin tafarkin fatalwa da halittun ƙasusuwa, kamar sama da kanta tana shiga cikin wannan share-share na duniya. Halittun ƙasusuwa, waɗanda yanzu sun zama dubbai, sun fara nufin matar, ba a matsayin abokan gaba ba, amma a matsayin sojoji masu biyayya ga umarni na sihiri.
sun kewaye ta, suna samar da da'irar tsoro. Kuma kowace ɗaya daga cikinsu tana ɗaga dogon hannunta na ƙashi zuwa gare ta, kamar suna nuna biyayya ga sabon shugabanta. Matar, a tsakiyar wannan da'irar mutuwa, ta fara tashi a hankali daga ƙasa. Jikinta yana haske da haske ja mai ban tsoro, kamar tana juyawa zuwa wata muguwar allahantaka ko tsohuwar aljana. Tsohuwar duniya za ta dawo, kuma mutuwa za ta mamaye. Waɗannan ne kalmominta na ƙarshe kafin wani gajimare na jajayen hayaƙi ya rufe ta gaba ɗaya kuma ta ɓace, tana barin bayan ta babban rami mai ban tsoro. Amma rashin ta ba yana nufin ƙarshe ba, sai dai yana nufin cewa al'ada ta cika, kuma ƙofofin sun buɗe gaba ɗaya, kuma an saki waɗannan tsoffin ƙarfi. Duk dajin ya fara canzawa. Bishiyoyin da suka kasance kore a wani lokaci sun zama siffofi masu gurɓata na baƙaƙen itace mai wuya. Ƙasa ta zama kekasasshiya, tana fashewa a ƙarƙashin nauyin halaka. Kuma sama, wacce a wani lokaci tana da shuɗi, yanzu ta zama baƙi, mai duhun jana jini. Fitowar jini ta zo, tana shelanta farkon sabon zamani na tsoro. Zamani inda babu bambanci tsakanin rayuwa da mutuwa, tsakanin gaskiya da mafarki mai ban tsoro, mulkin duhu da farfado da tsoffin halittu bayan bacewar matar. Ba wai shiru ne ya mamaye dajin ba, sai dai wani shiru mai nauyi ne. Shirin mutuwa wanda ya mamaye komai. Iskar, wacce a wani lokaci take ɗauke da sanyi mai daɗi, yanzu ta zama mai tsatsa da nauyi. Tana ɗauke da ƙanshin sulfur da jini da ruɓa. Jan wata, wanda ya kai kololuwar haskensa, ya fara raguwa a hankali, yana barin bayansa baƙin sama cike da haske mai laushi da ke fitowa daga taurari waɗanda suka zama kamar suna mutuwa. Amma wannan raguwa ba alama ce ta ƙarshen tsoro ba, sai dai ɗan gajeren lokaci ne kafin mataki na gaba na mafarki mai ban tsoro ya fara. Gidan, wanda ƙofa ne, ya rufe kansa a hankali, amma a wannan karon ba wani gini ne da aka watsar ba. Ya zama halitta mai rai da ke bugawa da duhu. Ganuwarsa tana numfashi a hankali, kuma tagoginsa, waɗanda ke zubar da jini, yanzu sun zama kamar idanu marasa komai suna kallon dajin da ya canza. Ruhohin da aka daure a cikinsa ba a ganin su, amma kururuwarsu marasa sauti har yanzu tana ratsa wurin. Kamar sautin zafi na har abada. Manyan ƙasusuwan, waɗanda ke kewaye da wurin da matar ta ɓace, sun fara motsi zuwa ga wurare daban-daban, suna bin wata tsohuwar ɗabi'a. Ba sa motsi ba tare da manufa ba, suna motsi da matakai masu tsayi. Kowane mataki yana girgiza ƙasa kuma yana barin alamomi masu zurfi a cikin ƙasa mai tauri. Sun fara taruwa a cikin rukuni-rukuni. Kowane rukuni yana zuwa wani yanki na daji, kamar suna neman wani abu, ko kuma kamar suna shirin wata manufa. Abin ban tsoro ne ganin su suna motsi a cikin duhu mai kusan cikakken duhu, wanda zai iya sa kowane halitta mai rai ta girgiza da tsoro. Amma mafi muni bai riga ya zo ba. Daga zurfin ƙasa, daga inda ƙasusuwan suka fito, fashe-fashe masu zurfi da faɗi sun fara bayyana. Daga waɗannan fashe-fashen, wani ruwa baki mai kauri ya fara zuba. Ba ruwa ba, amma wani abu mai kauri da muni, yana fitar da hayaƙi baki mai yawa da ƙamshi mai mutuwa. Wannan ruwa ya fara bazuwa a hankali a cikin ƙasar dajin da ta ƙeƙashe, yana mai da duk abin da ya taɓa zuwa wani abu baki mai tauri, kamar yana mai da rayuwa zuwa mutuwa, da yanayi zuwa mafarki mai ban tsoro. Ƙasa tana cika da guba, gubar duhu da za ta mamaye komai. Wata muguwar rai ta yi gunaguni, muryarta tana ratsa iska, murya wacce ba ta da takamaiman tushe.
amma tana fitowa daga kowane kusurwa na dajin. Wannan rai, ko wannan halitta, tana kallon abin da ke faruwa, kuma tana jin daɗin halakar da ke yaɗuwa. A cikin 'yan sa'o'i kaɗan, duka dajin ya zama wurin jahannama. Bishiyoyin da suka kasance kore a wani lokaci sun zama siffofi masu gurɓata na baƙaƙen itace mai wuya. Ƙasa ta rufe gaba ɗaya da ruwa baƙi mai tauri, tare da fashe da har yanzu ke fitar da tururi. Iskar tana da nauyi sosai, har ma numfashi ya zama da wahala, kuma kowane numfashi yana ɗauke da ɗanɗanon mutuwa. Kuma a cikin wannan hargitsi, wasu halittu sun fara bayyana, ba ƙasusuwa ba ne, sai dai halittu masu duhu, waɗanda aka yi su daga inuwar da kansu, suna haɗuwa da ganuwar da bishiyoyin da suka ƙone. Wasu daga cikinsu suna da idanu jajaye masu haske, wasu kuma suna da dogayen hannaye masu siriri waɗanda ke ƙarewa da faratu masu kaifi. Suna motsi a hankali, kamar suna neman kowace rai da ta rage don su cinye ta, ko wani haske na rayuwa don su kashe shi. Dajin ya zama ƙasa matacce, wata duniya daban da bata mutane ba. Babu rana da ke fitowa da zafi, kuma babu wata da ke haske da salama. Akwai kawai hasken taurari masu mutuwa, da hasken idanu masu mugunta, da kuma raɗaɗi na har abada na ruhohin da aka azabtar. Al'ada ta cika, kuma duniya ta canza, kuma yanzu mulkin duhu ya fara. Ba wanda ya san abin da zai faru bayan haka. Kowaɗanne halittu ne za su fito daga zurfin wannan sabuwar jahannama? Shin dukkan rayuwa za ta ƙare? Ko akwai wani haske na bege a wani wuri, yana ɓoye nesa da idanun waɗannan mugayen ƙarfi? Ƙarshen la'ananne da alƙawarin duhu na har abada bayan da matar ta narke a cikin gajimaren hayaƙi ja. Wani tsawaitaccen shiru ya mamaye na ɗan lokaci, shiru mai nauyi fiye da kowane sauti da za a iya ji. Sa'an nan, kamar dai dajin ya yi numfashi a ƙarshe, wata kururuwa ta tsoro mara sauti ta fito daga cikinsa. Ba za a iya jinta da kunne ba, sai dai ana jinta a kowace halitta mai rai. Jan wata ya ɓace gaba ɗaya a bayan baƙaƙen gizagizai masu yawa. Ya bar duniya cikin duhu mai zurfi. Kawai hasken idanun halittun da suka fito daga duhu ne ke yanke shi. Gidan, wanda shine cibiyar al'ada, ya fara bugawa da ƙarfi sosai. Kamar dai zuciyar dodon da ya farka yanzu. Fasafasa masu zurfi sun fara bayyana a ganuwarsa, suna zubar da baƙaƙen ruwa masu haske, waɗanda ke haɗuwa kai tsaye da bishiyoyin da suka ƙone da kuma ƙasar da ta mutu. Wannan gidan ba mafakar fatalwa ba ne kawai, ya zama kursiyin sabon sarkin duhu wanda ya haifu daga wannan bala'i. Kuma daga zurfin gidan, wani zagi mai zurfi ya tashi, kamar dubban murya suna magana a lokaci guda, suna shelanta farkon sabon zamani, zamani wanda duniya ba ta taɓa gani ba. Halittun ƙasusuwa da inuwa, waɗanda suka cika dajin, ba sa motsi da wata manufa. Sun fara bazuwa a hankali daga iyakokin dajin, suna nufin birane da ƙauyuka masu nisa. Matakansu suna da shiru, amma kasancewarsu yana shuka tsoro a cikin zukatan duk wanda ya ji kasancewarsu, ko da kafin ya gansu. Waɗannan halittu su ne sojojin gaba na sojojin duhu, sojoji waɗanda ba mutane ke jagoranta ba, sai dai tsoffin ƙarfi waɗanda suka farka don dawo da abin da suka yi imani cewa nasu ne. Baƙin hayaƙi mai yawa da ya rufe dajin ya fara tashi a hankali zuwa sama, don ya zama wani yanki mai duhu wanda ke hana kowane haske isa ƙasa. Wannan ba hayaƙi ne na al'ada ba, jigon duhu ne, yana yada yanke ƙauna da tsoro a duk inda ya sauka. Iskar ta zama mai nauyi sosai, har ma kowane numfashi yana haifar da zafi.
kamar dai huhun yana shaƙar ruhun mutuwa da kanta. Babu wani bege na sake ganin rana ta fito, ko taurari suna haske a sararin sama mai tsafta. A cikin biranen da ke kusa, mutane sun fara jin canji. Mafarkai masu ban tsoro suna kai musu hari a cikin barcinsu. Sauti masu ban mamaki suna ji a cikin dare. Da inuwa suna motsi a cikin kusurwar ɗakuna masu duhu. Ba su san tushen waɗannan abubuwan ba, amma tsoro ya fara shiga zukatansu, yana shuka tsaba na hauka. Yara sun fara kururuwa a cikin dare, kuma tsofaffi suna gunaguni da addu'o'in da aka manta. Amma babu abin da zai iya dakatar da ambaliyar da ke fitowa daga dajin da aka la'anta. Matar ba ta ɓace gaba ɗaya ba, ta haɗu da ƙarfin fatalwa da gidan da ruhohi. Ta zama kanta wani ɓangare na wannan sabuwar halitta, wannan ubangijin duhu wanda zai mulki duniya. Muryarta, wacce yanzu ta zama sautin duk muryoyin wahala, ana iya jinta a cikin iska, tana raɗa alƙawura na halaka da lalacewa. Ta kasance maiya, kuma yanzu ta zama Allah mutuwa. Tana sanya mulkinta akan duniya wacce ta faɗa cikin duhu na har abada. Don haka, labarin dajin da aka la'anta ya ƙare, ba tare da ƙarewa mai farin ciki ba, sai dai da ƙarewa mai ban tsoro wanda ya shelanta farkon sabon zamani. Zamani wanda ɗan adam ba zai taɓa sanin zaman lafiya ba. Zamani wanda duhu da halittun da suka fito daga zurfin jahannama za su mulki. An sake buɗe ƙofofin, kuma mugunta ta fito, kuma duniya yanzu ta zama filin wasa ga tsoffin ƙarfi. Babu dawowa, babu ceto, sai dai duhu na har abada, da kururuwa mara yankewa, da kuma alƙawari cewa dare ba zai taɓa ƙarewa ba.